dan Ramadan yaro na ne wasa ya hadu mu to amma yan an shiga PDP yau ba maganan cewa wai yaro sai dai duk uban da Allah bai sa zan da ki bakin shi in fa sa mai baki babu ruwa na an tashi irin gumu ka na je sai mai articulus ga ba sani ba sabo kowa zai ci uban shi ba minti daya na ba ku shi in Allah ya ta ba ba wani abokantaka da an shiga dake fili wahala za a yi in Allah ya ta la Dambe ne wanda ba wasa ba sani ba sabo yau ba abokantaka yau sai dai kuma an tashi za a kuma abokantaka amma yau zai ji ni ba mai rabo sa Allah ba ni sa ka kimi da kan buge shi ka faka ne zuwa ɗaya fitimi ɗaya na gama da shi cikin minti fice na buge shi Allah ya yarda gidan bare zazu insha Allah ina so cikin minti ɗaya ma insha Allah zan gama da shi bi izinin Allah shirya ma ya shirya da kyau dan abba ne dogon sisko karawa za a yi ba wai za a yi ba karawa za a yi an yi shirya kara saboda da wasa da ni da wani bakudi abba dogon sisko ba gudu ba da baya shi ya sani ba gudu ba da baya da an haɗu kawai ya tsaya a yi Dambe ba magana gudu ba da baya da an taka pipipipip kuma kisan da zan mai Allah da sai an daga shi in Allah ya yarda ba wanda in Allah ya yarda zai tashi da kanshi ba Allah ya yarda cikin minti uku zan buge shi da dan ubangiji turmi daya ne na wurga na wuce sani ne da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yau wannan wasa da za a yi abokin Dambe na ya shirya ko ni ko shi dole sai an yi guda amma ina sa ran da cewa ni zan buge shi da yarda ubangiji Allah ya dafa mana ba na jin shakku sai dai ina sa ran nasara in Allah ya yarda a yi masa